An yi bikin Aisha Humaira kwanan nan. Ba a ganki a wurin bikin ba. Kuma an san kuma babbar ƙawarki ne. Me faru? To iya ɗaya daga cikin matsaloli da na faɗa miki wanda cewa da ina da aminiya, babbar aminiya ta kowa san cewa ita ce, amma a yanzu ba da wata aminiya. To menene ya haɗa ku? Akwai wani abin da ta faruwa, wani aiki ne da mu je mu a Katsina, irin rara da in yi waka irin ana yau kowa irin baitika hakan nan. Ana yau kowa irin baitika hakan nan, to sai ni ma sai aka min baiti. Sai aka kiran awaya aka ce min ke ma da kai baitin ki da kyawu. Sai na ce to da aka ce min haka muka tashi tafiya, ran da za a tafi ana gobe, sorry sai muka je mu dai can Katsina, sai naga ana ta saka kowa na yin baitikanta. Ni ban gana ba, sai aka kiran gefe ya ce min kin ji abin da ke faruwa, na ce miki da akwai baitin ki ko, sai na ce to yanzu fa an cire babu. Me yasa? Sai na ce mishi me yasa babu? Sai ce min wance ce ta ce mini ta zo ta same shi a ofis, ta ce mishi lalle da a cire baitin ki, ba ta so, ba za ki yi baiti ba, a cire har da kukanta. Na ce to Allah ya kyauta.